نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين يوم وما سو كلم لسورة رمى أن اللوكتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كافو مشيغة تنبيزن سو نيس أوكتي كان أبندا دك الأمة سنغني ناجيريا تشكين ناجيريا دكا دوجن ناجيريا game da abin da ya faru anan cikin jihar Kano wanda gwamnati ta dauki tarerayin hada zama tsakanin wani malami da yake da awar cewa littattafan hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam an cika su da zage-zage da cin zarafi da kazafi da karerai da bata mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran malamai na duka bangarori da suke nan Kano waɗanda suka zauna wasu daga cikin suka zauna da shi wannan mai da'awa kuma suka nemi ya tabbatar da wannan da'awar tashi daga cikin littattafan da yake cewa suna yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam cin zarafi da kaje da mutunci wanda kuma duk duniya ta ga cewa wannan mutum ya kasa nuna guri daya daga cikin guraren da yake da'awar akwai su tare da cewa maganganun da yake fada maganganu ne waɗanda suka yi girma kwarai da gaske babu wani mu'mini da zai ji su hankalinsa bai tashi ba babu wani mai imani wanda ya imani da wannan annabi kowanne irin laifi yake aikatawa indai yana musulmi kuma ya yarda da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama ya ji waɗannan kalmomi sai hankalinsa ya tashi ya dugunzuma kuma duk inda hakurinsa yake zai iya karewa to aka nemi ya tabbatar da waɗannan abubuwan da yake cewa suna cikin wannan littattafai da musulmi suka runguma saboda shekara 1000 da wani abu suna bautar Allah da su suna kuma karantar da su a makarantunsu a zawuyoyinsu a masallatansu amma ba wani ɗaya da ya taɓa jin waɗannan gunduma-gunduma maganganu sai shi da wannan malami da ya ce shi yanzu ya karanto a ciki kuma ya gano su to aka zauna da shi aka ba shi damar da zai nuna ya kasa nunawa yayi da awar cewa damar da aka bashi ba za ta isa ba har ya iya hado dukkan hadisan da za su fito da waɗannan zage-zage da manyan maganganu da ya jingina wa annabi sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa to karshe dai duk duniya ta fahimci cewa wannan mutum shi yake hada waɗannan maganganu kuma shi yake yin su daga bakin su suke fitowa babu wani malamin addini da ya taba rubuta su a cikin littafan su ballantana kuma littafan da akan su ne aka gina musuluncin kacokam shi da kansa a gurin yana fadar cewa har yanzu da su waɗannan littafan yake bautawa Allah to zanto littafan da yake bautawa Allah da su sun kunshi zage-zage da cin mutunci da cin zarafin annabi sallallahu alaihi wasallama kuma Allah subhanahu wataala ya bar su har yanzu musulmi su ci gaba da bautawa Allah da su to abinda zamu jawo hankalin jama'a akan sa musamman ma waɗanda har zuwa yanzu suna tare da shi ko da yake shi ma yana nan kan bakansa yana da farko yayi kamar ya janye daga baya kuma ko suka zugo shi ko kuma wasu dalilai suka sa ya dawo ya ƙara nuna cewa yana nan kan bakansa kuma yana nan akan waɗannan maganganu suna nan a cikin waɗannan littattafai duk da har ma dawowarsa karo na ƙarshe da yake da yanci bayan ya fita daga fursunan da yake shi an sa shi bai iya tabbatar da lafazi ɗaya daga cikin abubuwan da yake faɗa ba to abinda muke so mu jawo kan hankalin mutane a kansa musamman ma waɗanda suka rudu da abubuwan da yake faɗa ko kuma suka yarda cewa ba a bashi dama bane don ya kare kansa ko cikakken lokaci a na farko mu sani fa littafin da yake magana a kansu ba wani littafi ne da aka rubuta shi yau ko littafi ne da yake hannun wasu mutane littafin da yake magana akan su littafai ne waɗanda an rubuta su yau sama da shekara 1200 sama da shekara 1200 da rubuta waɗannan littafan Bukhari da Muslim da Musnad Imam Ahmad da littafan sunan Abi Dawud sunan Tirmidhi sunan Nasa'i sunan Ibn Majah da sauran littafai da yake magana akan su littafai ne wanda a yau sun fi shekara 1200 a hannun al'umma kuma ba al'ummar musulmin Najeriya kadai ba kuma musulmin kasar Saudi
duk Arabia ko Masar a duk duniya Larabawanta da Ajamawanta duk duniya gabashinta da yammacin mu kulawar duka bangarorin malaman musulunci bangarorin malaman musulmi da suke da zazzurfan ilimi akan sha'anin aqida da waɗanda suke da zazzurfan ilimi akan sha'anin tarihi da sirar Annabi sallallahu alaihi wasallama da masana fiqhu da masana hadisi da masana arabiya nahwu da balaga da sarfu da sauransu duk wani bangare na ilimi da ka sani to waɗannan littafai suna gaban su kuma suna karanta su kuma suna amfanuwa da su a cikin sha'anin da ya shafi wato wannan ilimi da suke koyarwa saboda ba littafai bane boyayyu wanda yanzu aka fito da su kuma har aka gano illa da take ciki a littafai ne dukkan hukunce-hukuncen da muke ji ana faɗa abinda a ilimin fiqhu wanda a ciki ake koyar da sallah da azumi da zakka da hajji da abinda ya shafi mu'amala ta aure da abinda ya shafi cinikayya duk wani abinda kake ji ana fatawa da shi yau kai yadda zaka bauta wa Allah da shi to an dogara ne da waɗannan littattafan bayan alqur'ani su ne littattafan da malamai zaka ji suna hujja da su bukhari ya rawaito muslim ya rawaito abu dawud tirmizi da sauransu su din ne aka gina waɗannan hukunce-hukunce akan su to abinda ya kamata mutum mai hankali ya yi tunani duk waɗannan maganganu miyagu da yake faɗa waɗanda ba za su maimaito ba in ka ga an maimaita su sai cikin larura amma maganganu ne wanda ba za ka iya maimaita su ba a bakinka ko ka yi ta hikaito su to a ce waɗannan gunduma-gunduman maganganu masu tada tsikar jiki masu zubar da hawaye a ce suna cikin waɗannan littattafan amma tsawon shekara 1200 da wani abu musulmi suka raja'a akan wannan littattafan da malamansu da waliyansu da salihansu da nagartattunsu da mujaddadansu duk sun raja'a akan wannan littattafan da zagin da yake cikin su na Annabi sallallahu alaihi wasallam da cin mutunci duk Allah bai nuna musu ba ba su gani ba sai ma dai suka ga hasken da yake ciki suka ga ilimin da yake ciki suka ga sirar Annabi sallallahu alaihi wasallama da girmansa a ciki suka karantar da al'umma tun daga wancan lokaci saboda shekara 1200 da wani abu suka karantar da al'umma wannan littafai sai a yan kwanakin nan wasu su fito su ce su sun gano zage-zage da cin mutunci da ashar da waye a cikin littafan nan kuma shikenan musulmi su saki addinin su da suka sani tun sama da shekara 1200 don wani abu da ya bulo a yanzu babu shakka duk mai hankali in ya auna abin da wannan zai ga cewa wannan akwai wato iban karan mahaukaciya akwai rashin hankali akwai rashin tunani a ciki ba na jin akwai wani wanda zai yi ilimi sama da waɗancan magabata namu muna ganin yadda duk duniya ta rungumi mazhabar Imam Malik mazhabar Ibn Abu Hanifa mazhabar Shafi'i mazhabar Imam Ahmad duk sauran mazhabobi ba suka bace in ba na waɗannan ba to yau a ce waɗannan duka sun dauki waɗannan littattafai da waɗannan hadisai tare da cewa suna tattare da waɗannan miyagun maganganu kuma suka ci gaba da girmama su babu shakka wannan tuhumar waɗannan malaman ne da waɗannan waliyan da waɗannan salihan tuhumar su ne da ridda da ainihin rashin sanin abin da suke yi ko kuma tuhumar su da jahilci ba su san ba me suke karantawa ba wanda wannan duk wani mai hankali ba zai zo ya zubar da abin nan da ya sani ba shekara sama da 1000 da wani abu ana bautar Allah da shi ya dauki maganar wani wanda har yanzu larabcin ma bai gama tsayawa bakinsa ba ba ma a ga maganar wa ilimin shi kansa larabcin bai tsaya a bakinsa ba saboda haka ko da wannan ne aka bar mutum ya yi tunani ya kamata ya fahimci cewa wannan batu babu ita yadda za a iya tabbatar da shi a cikin waɗannan littattafai ba ita yadda za a tabbatar da shi a cikin littattafai ko da za a ba mutum shekarun Annabi Nuhu alaihi salam a duniya a ce ya tabbatar da waɗannan abu so ba fa zai iya tabbatarwa ba ba magana ce ta an bashi minti 10 ko an bashi ƙasa da haka a ce tabbatar ko za a zauna da shi har
tashin alkiyama ba zai iya tabbatar da waɗannan maganganu ba, saboda da a ce waɗannan maganganu akwai su, to Allah ba zai bar waɗannan littattafai ba al'ummar musulmi gabashin duniya da mutuwa za su bace. Allah yana gani ya bar al'ummar musulmi sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin bata, a cikin duhu, suna bautar Allah da abin da bai cancanta ba. Kuma shi kansa maganar sa da yake maganar cewa shi ma har da yanzu da su yake bautar Allah, abin takeici ne. Babu yadda za a yi mutumin da ke zargin ya rubuta zagin annabi da cin mutuncinsa da cin zarafinsa da ƙarirai ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ka ce kana bautawa Allah da littafinsa. Ya kamata mutum ya ji kungiyar faɗar wannan, inda har mutumin nan da kake tuhuma cewa baya daraja manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cin zarafinsa, yana sifanta su da waɗannan munanan kalamun da kake jiwa gangan annabi, to ya kamata irin waɗannan littafai ba magana ce ta ka bauta Allah da shi ba, magana ce ta ka barranta daga waɗannan littafai, kuma ka barranta da dukkan ma wanda zai jingina da waɗannan littafai, ba kai ka ce kana bauta Allah da su ba. Allah ba zai sanya addinin ba a cikin abin da yake bata ne. Ubangiji subhanahu wataala ba zai batar da wannan al'umma ba haka nan bayan ya shiryar da su, sai ya yi musu bayanin abin da yake na gaskiya. Inna Allah la yudillu qauman hatta yubayyana lahum ba'd inna Allah la yudillu qauman ba'da an hadahu hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Allah subhanahu wataala la yudillu qauman, baya batar da mutane bayan ya shiryar da su har sai ya musu bayanin abin da zai kamata su guda. Haka Allah ba zai bar al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan bata, cikin wannan wato kwama chala tsawon shekara dubu a rungume wannan abu ita bautar Allah da shi. Sai yau ne wani ya gano cewa ai a ciki akwai waɗannan zage-zage ba, da a ce akwai su, to da Allah subhanahu wataala ba zai kyale su ba. Akwai waɗanda suka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam izgili da bai kai abinda wannan mutum yake faɗa ba, Allah bai kyale su ba. Ta yaya zai kyale irin waɗannan littafai su shiga gidajen musulmi, su shiga zukatan musulmi, su shiga addinin musulmi, aqidarsu, ibadarsu, mu'amalarsu? Allah duk ya bari, sai zuwa yanzu ne Allah zai turo wani mutum wanda shi ne shi kuma zai gano ashe akwai gunduma-gunduma ashar da zagi da zarafi da abin da na annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya sani a gidansu an karanta da littafan nan, mahaifinsa malami ne, ƴan uwansa malamai ne, sun karanta an karantar da su, amma bai taɓa jin wani gundume ba a shar irin wannan ya fito daga cikin littafin nan ba. Ta yaya akai ta tsallake waɗannan abubuwa ba su fito ba sai yanzu? Muna da wato abinda waɗanda duk suke da ilimi sun sani, yanzu ya tsaya kan Bukhari da Muslim da sauransu hadisan, duk da yake suka hadisai ne waɗanda a mancan kafin ma Bukhari da Muslim akwai su. Wato akwai littafan da aka yi gabanin Bukhari da Muslim kuma da surwaito irin waɗannan hadisan, amma dai ya tsaya akan Bukhari da Muslim saboda ya san cewa su ne musulmi suke girmamawa, suka ce shi ne asahul kutubil musannafa fil hadith, su suka fi kowane littafai inganci da aka sannafa aka rubuta a cikin hadisi. To garin wannan matsayi da waɗannan littafai suke da shi, yake ganin idan ya rusa su to sauran ba za su yi wahalar rushewa ba. Amma in ba haka ba, hadisan da yake zagi yake suka akwai su a cikin muwatta na Imam Malik, wanda Imam Malik an san matsayinsa Imam Daril Hijira, ba za a nuna masa san annabi ba, ba za a nuna masa ƙaunar annabi, ba za a nuna masa kuma sanin waye ne annabi ba. Amma ba a ji cewa shi ya ruwaito waɗannan hadisan a cikin littafansu, ya kasa fahimtar cewa hadisan da akwai cin zarafi, ya kasa fahimta sai yanzu ne wani a nan cikin garin Kano ko a wani gari a ƙasar nan zai fito ya ce shi ya gani ana cin mutuncin zarafin annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan zama ya ƙara tabbatarwa da mutane cewa waɗannan maganganu shi yake faɗar su da kansa, maganganu ne wanda shi ne yake fahimtar su da kansa, ba fahimta ce ta wani daga cikin malamai ba. Wannan an ce ya faɗa a cikin hadisan ba zai iya faɗa ba. In ka ce ya kawo wani malami cikin malamai magabata da ya ce ga wannan ma'anar da ake wato da shi yanzu yake faɗa a cikin waɗannan littafin, ba zai iya kawowa ba. Ba zai iya kawowa ba. In duniya za a tsayar masa a kansa ba zai iya kawowa ba. In yanka shi za a sai dai a yanka shi, ba zai iya kawowa ba. Saboda haka ashe ya kamata mutum ya yi tunani da ƙwaƙwalwarsa
yace wai hadisi ne ya hada guda 10 ko 20 sannan ya gano wannan abu hadisan nan kafin ka hada su ka tattara su guri daya malamai sun yi malamai sun tattara su guri daya ba wai kai ne yanzu kake tattara su guri daya ba bare har ka fita da wata natija wadda take mummuna irin wannan fatul bari da yake tayin fada shi Ibn Hajar ya shekara 25 akan wannan littafin yana rubutun sa kuma yadda yake rubuta shi ma idan ya rubuta akwai zakakuran almajiran sa yakan ba su kofi din abin da ya rubuta wato in ya rubuta chapter ya rubuta fasali ko babi na waɗannan hadisan ya tattaro yakan ba wa zakakuran almajiran sa su zo a karanta a yi bita a ga in akwai wani guri da yake buƙatar ƙarin bayani ko kuma aka samu wani tuntube ya gyara a haka sai da shekara 25 yana yi a gefen sa akwai Badruddin al-Aini wanda abokin Hamayya sani shi Ibn Hajar mutumin mazhabin Shafi'iyya ne shi kuma Badruddin al-Aini dan Hanafiyya ne kuma dukkan su suna al-Qahira kuma dukkanin su suna wato abin nan dangantuwa zuwa ga ilimin hadisi saboda a tsakanin su akwai irin abin nan na tsakanin sa'anni kowa yana son ya zama ya fita yayi zarra kuma kamar da aka sani dama akwai wannan ja'in ja tsakanin mazhabar Abu Hanifa da mazhabar Shafi'iyya akwai wannan ja'in ja saboda taƙaddama da aka samu a can baya da Muhammad ibn al-Hasan ɗaya daga cikin manyan almajiran Abu Hanifa a Bagadaza to wannan taƙaddamar ta sa ta yi tasiri har cikin waɗanda suka zo baya masu dangantuwa zuwa ga wannan mazhabobi to saboda waɗannan mutane biyu tare kun san lokaci ɗaya suke wallafa littafan su wanda yana rubuta Fathul Bari wanda yana rubuta Umdatul Qari duk yawanci akwai wani Ibrahim al-Akhdar ɗaya daga cikin manyan almajiran shi Ibn Hajar ne Ibn Hajar ya rubuta waɗannan rubuce ya bashi shi kuma zai kai wa malaminsa al-Aini shi ma yana da cikin malamansa shi ma ya karba to Ibn Hajar a haka aka yi wannan littafin aka kuma rika hado babu wato littafin da zai hado maka ruwayoyi na daban-daban da suka zo a cikin Sahih Bukhari a guri ɗaya kamar Ibn Hajar ya yi wannan a cikin Fathul Bari amma bai fitar da wannan mummunar natijar ba babu inda ya ce in an hada wannan ruwaya da wannan ruwaya za ta ba da zagi da cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata in ana fahimtar haka in shi bai fahimta ba wani daga cikin almajiran sai fahimta ko kuma a duka murtaddai ne suka hadu makiya manzon Allah ne suka hadu suke wallafa littafin da kuma Allah ya bashi karbuwa duk duniya ake ta cewa la hijrata ba'da al-fath bayan sa ba za a samu wani littafi kamar sa ba a cikin sharhin Sahih Bukhari saboda haka kaga akwai rena hankalin mutane kai ka zo ka ce hada kai ka fita da wannan kamar kai ne ka fara hada ruwayoyin nan Sheikh Nasiruddin Albani yana da mukhtasar Sahih Bukhari mukhtasar Sahih Bukhari inda duka ya hada alfas din kowane hadisi a guri guda kowane hadisi da Bukhari ya dadda tsasu ya sa su a babi daban-daban saboda manufar da yake so ya cika Sheikh Nasiruddin Albani ya tattara su zaka ga sanar Abu Jalladi 4 ka dauko ka buda kowane hadisi zaka ga duk alfas din sa a guri guda akwai wani wanda ya taba karanta wannan yace ya fita da mummunan sakamako ba wani ka fi iya larabci ba wani ka fi iya fahimtar addini ba wani ka fi iya sanin sirar manzon Allah ba wani ka fi san ka fi san manzon Allah ba masan manzon Allah suna nan tili a duniya Allah subhanahu wataala ya bar masa masoyansa kuma har Allah ya nade kasa da wannan masoya nashi to amma duk ba wanda ya shinshino wannan zage-zage muyago sai mutum ɗaya sai mutum biyu sai wasu ƴan jarida su za su fito da wani abubuwa su ce ai gashi an zagi manzon Allah anan an ci mutuncin manzon Allah anan ko mutane shikenan sai su saki magana da aiki na manyan malamai da suka shekara da shekaru suna yi su karba aikin wani wanda jumlar larabci wanda ba iya miƙar da ita daidai kuma maganar cewa arna suna sukan musulunci da wannan arna kafin su soki hadisi da alqur'ani suka fara lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam sun ta sukan alqur'ani hakanan bayan sa sun ta sukan alqur'ani da yawa ka ji mutanen da suka dauki alqur'ani suka rika bin ayoyin alqur'ani suna suka shikenan sai mu zo mu soke ayoyin alqur'ani saboda arna sun soke su ko sun rike su sun yi musu wata mummunar fassara abinda zamu yi shine mu nuna musu cewa wannan fassarar da suka yi
saboda kiyayyar da suke wa Allah da manzansa ne yasa suke wannan fassara saboda kafircin alqur'ani yasa suke wannan sa haka nan hadisan manzon Allah in sun yi alqur'ani min babu aula su yi hadisan manzon Allah alqur'ani shine la yatihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfihi amma sun yi masa haka to ina kuma ga hadisan manzon Allah wanda Allah subhanahu wataala ya sanya mutane ne ya samar da su wadanda suke gadin su suka tsare su saboda haka in har wanda zai sa a kafirce wa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to alqur'anin ma za mu kafirce masa don kafin sun soki hadisi dai sun soki ayoyin alqur'ani barkatai a je a duba rubutan da malamai suka yi akan yan mushan da irin yadda suka mai da alqur'ani kamar akwai alqur'anul mubashirun na Muhammad Iddad Darwaza risala ce babba ta kai wajen shafi 440 da wani abu akwai wani alkhuri haddadi al-haddad khuri al-haddad mutumin kasar Lebanon ne abinan kirista ne wanda ya dauki alqur'ani ya tabi yana dauko ayoyi yana cewa anan an abinda ba daidai bane anan an fadi kuskure ba daidai ba anan kaza ba daidai ba shikenan sai mu karanta alqur'ani saboda khuri haddad ya soki ayoyin alqur'ani saboda haka kaga ashe daukan ayoyin alqur'ani ya daukan hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ka karyata su ko ka ce abin nan suna suka annabi sallallahu alaihi wasallam saboda fassarar da mu suka yi musu ka kore su ka zargi bayan Allah tun daga kan sahabbai har zuwa kan manyan malamai ka zarge su da cin amana da ha'inci to kaga in wanda duk zai haka to babu shakka a musulunci gaba ɗaya zai yarda ya bashi domin alqur'ani ma suna yi masa wannan fiye da ma yadda suke abin nan hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah subhanahu wataala ya sauka da subhanallazi asra bi abdihi layla min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu lokacin da wannan aya ta sauka quraisha dariya suka riƙe annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wai yayi masa isra'i ya za yi isra'i da mutum tafiyar dare cikin dare daya ya je baitul maqdis ya dawo da safa a same shi a makka suka ta izgili suna ƙarya har ma su zo samu musulmi ko yanzu kun yarda da wannan ko yanzu kun yarda da wannan saboda shi kansa alqur'anin an yi masa irin waɗannan miyagun fassarori da kuma ƙaryatawa shikenan sai mu musulmi mu ce mun ƙaryata shi saboda arna su ma sun ce sun fahimci kaza a ciki don haka ƙarya ne akwai ayoyi da alqur'ani da dama wanda in yau aka inda za mutumin da yake fassara hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam irin waccan muguwar fassara ayoyin alqur'ani ma akwai ayoyin da zai iya musu irin wannan fassara kamar fadar Allah wa yataqul lillazi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi wa takhsha an-nas wallahu ahqqu an takhsha Allah subhanahu wataala yana magana qadiyar Zainab bintu Jahsh da aurenta da Zaid wanda shi kadai ne sahabin da Allah ya fadi sunansa karara a cikin alqur'ani saboda girman sha'anin abin da ya faru tsakaninsa da matarsa da kuma irin hukuncin da Allah subhanahu wataala ya gina akan wannan to a cikin ayar Allah yake cewa ka tsaya lokacin da kake cewa wanda Allah ya masa ni'ima kai ma kai masa ni'ima Allah ya masa ni'ima ta musulunci kai kuma kai masa ni'ima ta yin tashi ya zama da kake cewa da shi amsik alayka zawja ka rike matarka ka kiyaye dokokin Allah ka ji tsoransa ka rike matarka Allah ce wa tukhfi fi nafsika amma kana boye wani abu a ranka wa takhsha an-nas wallahu mubdihi abinda kake boye kuma Allah zai bayyana shi wa takhsha an-nas kana jin tsoran mutane wallahu ahqqu an takhsha Allah ya kamata ka ji tsoransa yau da Abu Hurairah ne ko Anas dan Malik ya ruwaito wannan yace gashi da an juya shi an ce yana tuhumar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yana boye soyayyar Zainab a zuciyarsa an tuhuma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mutane yake jin tsoro ba Allah ba gashi alqur'ani nasi ne to da a ce ya zo irin wani a cikin Abu Hurairah irin sadin shi wannan mutum yake cewa gashi anan an tuhuma wanzan Allah da cewa ya boye soyayyar wata matar aure a zuciyarsa to kuma arna waɗanda suke miƙiya musulunci sun yi amfani da wannan sun tuhumi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son matar aure sai mu soke ayar saboda wannan mummunar fassara da suka yi to banda ita irin wannan suna na a cikin alqur'ani wanda an kalle su da mummunar fassara irin yadda ya kalli waɗannan hadisai da mummunar fassara shikenan sai mu biyo mu yi ta bin ayoyin alqur'ani muna soke su
mu ce wannan ayar alqur'anin ba gaskiya bace domin gashi arna abin da suke fahimta da gare ta mu abin da yake akan mu shine mu bayanin addini yadda yake hadisan da basu gane ba mu bayyana wa musu yadda yake suke in sun karba wallahi alhamdu musu karba ba shiriya ba hannun mu take ba laysa alayka hudahum walakinna allah yahdi man yasha cewa shiriyar ka ba a hannunka suke ba allah ne yake shirye da wanda ya ga dama amma mu dauki littafan musulunci wanda kacokan ibadunmu da muke kacokan akan su aka gina mu yi musu irin wannan markade ko mu ce mun bar wani abu na addini dukkan mu sai dai mu yi ridda dan ko ba za mu samu sallar mu ba za mu samu azumi zakar mu hajji mu ba abinda za mu samu to da duk su karwaito kuma gashi irin markadan da muka musu irin tuhumar da muka musu mummunar tuhuma ce duk wanda kace yana yin wannan zagi ga annabi sallallahu alaihi wasallama to ya kafirta wanda yake kafiri kuma a gurin sa aka gina addininka sauraka babu sauran abinda zai bada saura a addinin mu sai dai mu yi riddar da yake magana ana yi to kuma abinda zai jawo riddar waɗannan maganganun su suke jawo riddar سيدنا محمد وعلى آله و...